Adam A. Zango ya shirya tsaf domin fito muku da wani sabon shiri mai suna AJEBON GETTO. AJEBON GETTO shiri ne wanda aka yi shi cikin barkwanci domin nishaɗantarwa, faɗakarwa tare da ilmantarwa. Adam A. Zango ya ce fim ɗin zai dinga fitowa kamar series short video na comedy domin ƙara sa ku cikin nishaɗi kamar yadda ya saba. Sannan ya ƙara da cewa masoyana, a duk inda kuke a faɗin duniya ina nan tare da ku, sannan babu abin da zai sa na manta da ku. Shi ne ma babban dalilin da ya sa na shirya irin waɗannan fina-finai domin ku ci gaba da nishaɗantuwa. Ina mai baku haƙuri akan jinkiri da kuke yawan samu akan rashin fitowa aikina kwanan nan da yake faruwa, sakamakon irin 'yan matsatsalu da na dinga samu daga gurin maƙiyana, wanda har yau har gobe ba su yarda cewa Allah ke yin komai ba. Wannan ne babban dalilin da yasa suka zuba min ido domin su ga faɗuwata, domin su ga na yi rashin nasara a gaba ɗaya harkokin kasuwanci na harkar fim. Saboda haka ni kam masoyana ba zan ja baya wajen ci gaba da kawo muku fina-finai domin farin cikinku ba. Burina dai da fata shine ku ci gaba da bani haɗin kai kamar yadda kuka saba.